الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رانا تترى يو دفار أزم رمضان مي البركة الله كسن يامتش كم باينك دسكي چن أمباني دسكي مورا دسكي سام النصر أو النوة مي البركة آمين ينمو كفارة چكن الخير الله كسام غما چكن الخير يا أرحم الراحمين إنا تنبوهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وإياكم وإياكم تنبايتي إنا نمان قارن حسكي إذن قندا آية تكي تيوا ثم أتم السيامة إلى الليل وصفا هريا زمالا أكن سيدري آي تورا روسو بدو إتو kana neman ƙarin bayani kan wannan aya ta 186 a cikin al-baqara Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl wala tubashiruna wa antum aakifuna fil masajid Allah ta'ala ya ce sannan ku cika azumi zuwa dare to sai ya ce wasu suna nan su sun kafe akan daren nan sai fa idan taurari sun fito tukun su sha ruwa dalilin su wannan aya Allah ya ce ku cika azumi zuwa dare su kuma a fahimtar su in rana ta fadi ai ba dare bane sai idan tare sun fita tukun to wannan ko shaka babu kuskure ne domin me bayyana mana Qur'ani shine Annabi Muhammad me Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim la'allahum yatafakkarun suratul nahl ayat 44 mun saukan maka da Qur'ani dan kai musu bayani saboda haka idan kai kace eh Allah ya ce dare ka koma zuwa ga mai fassara Qur'anin mana wanda Allah ya bashi shi ya jira rana ta hudu ya jira sai idan tare sun wuce ku ai bai jira ba rana na faduwa yake shan ruwa ashe shine daren kai ne baka gane ba idan ko kace kai zaka tafi kan ra'ayinka to ba akan turba manzo Allah kake ba yafi ka sani ma'anar saboda ka wannan bacace wannan fahimtar kuskure ne na taba ganin irin wannan wataran a wani gari washi Oromi musulmi ne malam an sha ruwa naga kowa ya zugun zugun da kofi a hannu na shi suka ce ai liman yace thumma atimmu siyama ila al-layl sai to me liman yace suka ce ai a bari sai dan ci to inda sai dare yayi to ku bari sai sha biyu tukun ko kuskure kuka yi ai al-layl anan rana na faduwa shine daren dalili haka annabi ya nuna a je fahimtar ka kake da kuskure domin ya ce na baka kwadan kai bayani ya kuma yi bayani saboda ka wannan kan batace kuma kuskure ne Allah ka gyara fahimtar mu na'am assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya kara haɓaka imani wa iyyakum bayi ke cewa malai karin haske dangane da jado inda ake cewa if that is on a to ai wannan ai kamar formula ce ai ka gane waɗanda ba sa cin gado su ne aka tattara su a cikin wannan kamar kace formula din kamar kace misali board mass bracket of kaza kaza misali kaga ai formula ce ko ba ka wanda ya san lissafi idan ka ce nepa ai kaga ainihin abbreviation ne aka takaita to haka shi ma'anan ish laka rizqun waɗanda ba sa cin gado su ne ambaki da shin mai ruwa da lamun da kaula sandara da zaira da kaunakai ko ka ce kaho su ne ba sa cin gado su ne aka tara aka ce ish laka rizqun ainun adamul istihlal duk ɗaya da ya faɗo ba rai to ba magana gado game da shi to da ba shi da rai na biyu shinun ashakku fil maut wa ya riga mutuwa ka ɗauki misali idan mata da miji Allah ya kiyaye suka hau mota zuwa tafiya sai suka yi haɗari suka mutu da aka zo kan gawo su an kasa gane wa ya riga mutuwa to da ba magana gado auren saboda ba ada dahiru saboda kaga shi fa gado wanda za a gada a tabbatar da ya mutu wanda zai ci gado a tabbatar da yana da rai
to yanzu nan akwai gado tsakanin mata da miji ba mu san wa za a ba gado ba domin mun san wa riga mutuwa ba to shine shinun ashakku fil maut ba san wa riga mutuwa ba kun ji na biyu to sai dai a zamanin irin na yau kar ai sauri in likita zai amfani da na'ura da ƙwarewa ya gano mana cewa autopsy din mu ko kowane irin suna misali suka faɗa ya nuna mana cewa wani shi ya fara mutuwa zai a samu haka in har an samu to sai mai aiki da maganar likita domin ƙwarewa ne an gane ko amma in muka zo muka taddi sun mutu ba mu san wa riga nan babu gado magana ta ƙare shine shirin karo na biyu kuna fahimta ta na uku ish laka sai lamun dan li'ani dan da aka yi tsinatayya ba zai ci gado ba Allah kuma ya faɗi wannan a cikin sura mai lamba 24 in ka ɗauko aya ta 4 zuwa ta 5 misali Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu لمن الصادقين والخامسة أن العد عليه إن كان من الكاذبين سأل الله يتشي ويدروا عنها العذاب أن تشهد أرسلنا إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليه إن كان من الصادقين متمن دي يتشي دما تسا تشكين نمبا ناوباني تكين هنا توم تدمي تشو تشكي زي كنشي دا كنشي تشي تونوا يتشي باناوباني to aje gaban alkali ya rantsa yace wallahi tallahi ba cike na bane so hudu aka Allah ya ce arba asharatin billah a rantsuwa ta biyar shine Allah ya ce mi wal khamisatu anna lan tala in kana min al kadhibin Allah ya tsine mai in ƙarya yake cikin nashi yace ba nashi ba shine anna la'natullahi alai sace to shikenan tsaya tsaya kai naka ke kuma zo ki rantsi ita kuma ta ce wallahi tallahi ƙarya yake cikin shi hasu hudu ita kuma sai Allah ya ce wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin Allah ya yi fishi da ita in dai yana da gaskiya cikin da'awar shi to kaga ɗanan ya zama ɗan jale-jale shi ake ce da shi ɗan shege ku lura da kyau ɗan zina ba shi bane shege ko dai a Hausa haka muke cewa to wannan ɗa ya zama ɗan watan garariya ba dama ka ce masa ɗan zina saboda rantsuwar da uwar ta yi ba dama kuma ka ce ɗan aure saboda uban ya kore shi to ya zai yi ne to ba zai ci gadon uban ba amma zai gaji uwar ɗan li'ani ke shi ne ish laka ainun shinun sai mai lamun li'an aha sai kafin ne ko sai kafin kaulasan shine kufur babu gado tsakanin musulmi da kafir ko haka bane to amma ina zuwa ya halatta mutum ya auri kirista ya halatta ka auri yahudiya to sai ka aure ta sai ka mutu ko ta mutu za a ci gado za a ci gado tsakaninku ya kuke shiru to ai abin da ke wajabta gado aure ne kuma akwai aure tsakaninku to amma kirista ce ita za ku yi gado tsakani ba gado babu dalili saboda la yarithul kafirul muslim walal muslimul kafir babu gado aure wani abu ne kuma daban har ma in za ku ɗauki fatawar Ibn Taymiyyah idan mutum ya aure mace kirista ko ba yahudiya sai ta mutu kuma tana da ciki to ba za a binne ta a makabartan musulmi ba kuma ba za a binne ta a makabartan kirista ko yahuda ba ya za a yi ce sai dai a je a samu wani fili can daban filin fanfalake a binne ta amma fuska tana kallon yamma saboda shi yaron fuskarsa kuma na kallon alkibla ku duba saboda biologically inda yaro ke zuwa a ciki misali fatawa ce na shigo muku da wannan ƙari kam saboda haka ish biyu laka kafirci hudu kenan sai kuma arriqa bauta bauta ta kan hana cin gado shine al-imam ar-rahbi ya fada yace wa yamna'u shakhsan min al-mirathi wahidatun min ilalin thalath riqun wa qatlun wa ikhtilafu dini
fafan fa laysa shakku kal yaqin haka ya fada saboda arriq servitude mutum ya zama servant bawan wani to ba gado saboda da kai da kaya mallakan wuya ne idan mutum yana da bawa ƴaƴan bawan ba za su shiga do ba saboda da shi da ƴaƴan duk mallakan ubangidansa ne a lokacin da ake bauta kenan kun gane na dan ka tambaye ni akan wannan formula din nake warware maka so ainun adam al-istila shinun ash-shaq fil maut lamun al-li'an kafun kufur ra'un riq kun gane sai zai razayun zina uzu billah dan da aka yi zina aka haife shi to ai ba zai ci gado saboda gado a gidan aure ake samun shi dan mallan yace asbabu min rasil wara thalatha kullun yufidu rabbahu al-wiratha wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarithi sabab abinda ke sa a ci gado guda uku ne aure a tunan ba ai auren ba yaron ya zama dan gaba da Fatiha dan kwaroro ne da haka ba zai gaji wannan mutumin da zaka dauka uban shi ne ba zai gaje shi ba amma ita uwar uwa ai ba a rasa ta saka ce zai gaji uwar kun ga illa zina kenan Allah ka tsare mu da ita sannan kuma mun faɗi nawa kenan ishlaka rizqu yawa sai qafin ko qatlu kisa wanda duk ya kashe wanda yake son ya gaje shi to sai a haramta mai kisa din gado dan sun ce manista ajala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi manista ajala shay'an qabla awanihi uqiba ko yu'aqabu bi hirmanihi yayi gaggawa misali yaro yace uban shi ya ki ya mutu da wuri ya tsofa ya kama yana ya ci tasa don yana cin tashi sai kashe uban din ya ci gado to bayan za a kashe shi ma kuma ba zai ci gado ba Allah kashe mu da tabewa ko mace ta halaka mijinta dan ta gina da kuli da yawa kada ya maza ya auro wata ta yi musharaka sai ta kashe shi to ba za ta ci gadon ba sai a haramta mata gashi dai Allah ya bada gadon amma tun daga abinci sai a hana ta shine wancan ka'ida wanda ya gaggauta abu kafin lokacin shi sai a yi masa ukuba ta hanyar hana shi ka ji ma'anan waɗannan abubuwa ina fata ku rike don Allah abin da muke so in aka yi bayani na ilimi a dinga rikewa a rubuta ba ka zo gobe ka ce wallahi malam bara malam ka ce kaza kamar na tuna kuma sai na manta la ya kamata ka rubuta shi ilimi yana da sasare da dabaibai dabaibayin ilimi rubutu dan haka suka ce ma kutiba qarra wa ma hufiza farra imamu shafi'i yana cewa al-ilmu zainun wal kitabatu qayduhu qayd suyudaka bil hibal al wafiqa fa min al hamaqati an tasida ghazalatan wa tatrukaha bain al khalaiq taliqa yace ilimi sayrun kamar kayan farauta ne yi maza maza abinda ka farauto na maraya da mazo daga dada barewa da waye waye maza ka daure shi idan ka farauto kayan farauta ka bashi cikin jama'a in ya bace to kai ne kai galbotaranci da sosusanci in ka sayo ragon layya ka bari a filin Allah ta'ala fetal aka sace kuma ka ce ai Allah ya kaddara sai mu ce kai wata dai misali to ilimi daga cikin abin da ke rike maka ilimi in kana bukatun ya zauna to ka rubuta wannan shine bayanin Allah ya sa mu dace tambayoyi sun kare ko to dan shege zai amsa sunan wannan uban a kware kuwa tunda ai ita uwar ta kore ta ce sam ba dan zina bane uban shi shine wannan da ya kore shi to amma ya rantsi ita ma ta rantsi shi ne ta tsaya wurin sai a raba su har ma suna cewa ba aure tsakanin su har abada al-mutala'inan to ya amsa sunan wa wannan uban bisa dalilin rantsuwar uwar ko da ya yakece shi je ka ka yakece shi amma zai amsa ka kiyama nan Allah zai hukunci shine ahkamul hakimina na fatan gane ko tunda ba zai amsa sunan uwa misali yace Yusuf Maimuna misali ba zai yi ba a shari'a kana nasabta kanka zuwa ga uba ne
عرفتم؟ خلاص؟ تمين سنقاري جيلان براقومي دي زامي إنا سو مدوكو سونا ينسا بندن قدا قومني سونيكي سو مدنغ بياني أكنسو تندق سينا أبو بكر حزو أنا كش ودن دا أكا باس الجنة نن قدا قوما تندق منا دا رقون إن شاء الله منا رقون كوانا أشرنن قبلنا زماني نعم to zamu samu su goma ne balle bane kullun samu amma dai guda goma nan in mun samu mun riskar da su to tukun zamu shiga su jiya ne muku shimfida ne da Hajjaj ibn Ilab al-Bahzi as-Sulami zamu fara da Abubakar as-Siddiq koda ba yau ba amma ga tabakala shi Abubakar yana da laqabi guda biyar ana ce masa Siddiqu ana ce masa Atiqu kullu ba Atiqu ba Atiqu ko za ku ce sunan kenan Atiqu mu ne muka bata muke ce Atiqu da ke saboda haka akwai Siddiq Atiqu sannan ana kiransa kuma Al-Awwahu ana kiransa wato subhanallah ku tuna mini As-Sahibu kareyo idza yaqulu li sahibihi ana kuma kiran shi al-atqa wa sayajannabu hal atqa wadannan na ba ku muqaddima kafin gobe mu ƙara kan sai na Abubakar Allah ya kai mu muje ga aya ta gaba a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب نعم قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا آية كنن تسبا إند تقوز ديدي چكم ونن سورة تولو سورة النساء الله يتي ألم ترى شمبك غنيبا دوباك غنيبنا كلي ودنند أكتش دسو كفو أيديكم ينزبا لو كتن يكي إبني تكم كوليك يهان كركو يكي فاركو suna komaji mun musulunta ina jihadi yake Allah ya ce ku dakata gaggawa me kuke Allah ya ce kalle su lokacin da aka ce da su kufu aidiyakum ku kame hannunku gabarin yaki kawai abinda ake so waqimus salat wannan ana kiransa al-ahdul makki a makkah kun kenan ku dai tsayar da sallah tukun ko ba haka ba wa atuz zakata ku ba da zakka daga baya falan ma kutiba alaihimul qitalu lokacin da suke komajin yakin gashi yazo da aka je burga lokacin da aka ce to an rubuta jihad yanzu ko fito ina wancan komajin ina azamar take sai Allah ya ce me idza fariqum minhum ikhsnas sai ga wata jama'a cikin sun fara zukewa suna tsoron mutane oh ai suna da yawa kun ga adadin ku kuwa ai ku ne jiya kuka ce wallahi an rubuta yakin za mu fita ga lokacin yazo Allah ce kalle su suka fara tsoron mutane ka khashyatillah kai ka ce yanda ya kamata a tsoraci Allah aw ashadda khashya ko tsoron ma har yafi haka muni wa qalu suka dinga cewa rabbana ya ubangiji lima katabta alaina alqital ubangiji ka rubuta mana yaki yanzu kaji je me suka ce yanzu fa to sai Allah ta'ala ya fayyace mana su alamar imanin suna girgidi kun san girgidi ko yana rawa idan ba su kama hanya irin ta munafinci ba dan me ka rubuta mana yaki akan mu ya Allah laula akhartana ila ajalin qarib ina ma ka dan jinkirta mana zuwa wani dan lokaci dan mu shirya tukun da can ba ku shirya ba kuke ta komaji ya Allah
ulto gaya musu mata'ud dunya qalil dadin duniya dai dan kadan ne dan duniyan kuke zukewa to dadi na duniya dan firiri chakurkuri penduro ne bai taka kara ya karya ba kai bai ma ja abawa ya tsinka ba ballantana ya taka kara ya karya ka ko san abawa tsinka ta ba wahala to dadin duniya ba haka yake yar kadan ce mallan yace halid dunya wa ma fiha jami'an siwa zulmi zuluma an-nahari faqatinuha sari'u dhani anna wa in kana al-harisa ala thawai aw nurin wai duniya da abin da ke cikin ta kamar inuwa ce da take gushewa da gushewar rana me yunkurin zama a cikin duniya sari'u dhani anha me sauran rabuwa da ita ne ko da yana da kwadayin zama a cikin ta yace fa inna mata'ad dunyana qalilun وما يجد القليل من المتاع وصار قليلها حرجا عسيرا تشبث بين انياب السباع يتي دادن دنيار ما اكوي والله بابو يوا kuma wannan dadin ma mai dadin da wahalan samu sai ka je ka samu zaki a makwancin sa tukun ka ciro dadin daga hakoran sa kun gane hausar duniya kenan akwai wahala to ashe gara ka tsaya kai wahala wajen bin Allah saboda in baka wahala bin Allah ba ai ka wahala a banzan bazara da karuwa take aure ta zauna a gidan miji ko marin ta miji yayi ba na ci ai mari bane ai dai ta samu lada ko da take sai aka fasa kwarbar giya akan ta a gidan giya to kaga kenan bata maru mari irin na sunna ba akwai marin sunna ko taki ta sha duka da kalma irin na fasikanci ma'ana dai in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun in kuna jin kuna shan wahala wajen bin Allah yo kafirin su ma suna cin kwaka wajen aikin banza amma ku watarjuna minallahi ma la yarjun ku kuna kauna daga Allah abinda su ba su ma tsammani ko kaunarsa Allah ka datar da mu akan digadigin ya rabbul alamin farka suke cewa ubangiji laula akharta ilaina ka jinkirta mana ila ajalin qaribin zuwa wani lokaci dan karami shine kamar da muka ji Allah ce ga ya musu dadin duniya dan kadan ne wal akhiratu amma ita lakhira Allahu akbar Allah ka ba mu lakhira khairun ita ce mafi alkhairi dan adam yana da kwanaki guda biyar a duniya duk mutum kwanakin sa biyar ne ku ji su yawmun mashhudun da yawmun mawrudun da yawmun la farko tukun yawmun mafqudun na'am da yawmun mashhudun da yawmun mawrudun da yawmun maw'udun da yawmun mamdudun su biyar mafqudun mashhudun mawrudun maw'udun mamdud sune kwanakinka kowane mutum to me nake nufi ba sai na muku bayanin sauran ba rana ta ƙarshe al-yawmul mamdud ran lakhira kira ita ce rana wadda ba ta da karewa sam rana ce gatanan ba iyaka ita ko duniya ko ba a gaya maka ba yanzu muna farkon ta ne ko tsakiya ko ƙarshen ta na tambayar ku ku bani amsa ina nufin duniya gaba daya in ka kalle ta a ƙarshe ake koko dai aina abinta ƙarshen ta ne ai annabi sun yana cewa lokacin da Allah ya aiko ni tsakanin aiko ni da tashin kiyama ne san kamar haka ne yace lokacin da to yanzu da aiko manzon Allah zuwa yau da Allah shekara nawa ne to yace tsakanin aiko ni da tashin kiyama nisan kamar haka ne don Allah tsakanin wannan yatsa zuwa nan kilomita nawa ne oke magana kilomita ai babu to in ka fahimci haka to ka fahimci duniya ashe mai karewa ce kuma wani malami yake cewa adhanul mar'i hina at-tiful yati wa ta'khiru as-salati ila al-mamati dalilun anna ma yahu yasiru kama bayna al-adhani ila salati yace kiran sallan da wasu ke a kunnin jariri ba wasu na kiran salla ba a kunnin jariri
tare da hadisin bai inganta ba, musamman ma hadisin ta da ikama bai inganta ba, har shi ma na kiran sallar amma a tafi. Ya ce kiran sallar da wasu ke yi a kunnin yaro, duk inda aka kira sallah tunda an kira ta za a yi me? Sai ce kiran sallar da ake a kunnin yaro, amma a jinkirta sallah sai in ya mutu, tunda an kira sallah to san sallah ce ka kuwa. Sai ce shi ke nuna maka ashe rayuwar kamar kiran sallah a masallaci ne zuwa ta da sallah. Kun ji hikima? Ko gane hikimar ba? Ya ce ku ji waƙan da kyau, adhanul mar'i hina tiful ya'ti, wai kiran sallan da mutum ke yi a lokacin da jinjiri ya zo, amma wa ta'khiru salati ila al-mamati, a jinkirta sallah a kan shi zuwa lokacin mutuwa. Dalilun ashe yar manuniya ce, ashe annal hayata tasiru, ashe rayuwa duka-duka kamar tsayinta tsakanin kiran sallah ne da ta da sallah. Ya nuna maka mai duniya za ta kare ta ma ɗauko hanya, tunda alamomin ga su nan manzo Allah ya bayyana, idan kiyama ta karato duniya ta kusa tashi, ƴaƴan zina za su yi yawa, cin amana zai yawaita, ya ce dukiya za ta yi yawa, ce za a yi ta yin kashe-kashe. Shi wanda ya kisa bai san da me ya kisa ba, wanda aka kashe bai san laifin da ya yi, to dan Allah baya faru. Za a nemi ilimi ba don Allah ba, don kwalin duniya kawai. A to duba ma yi astaghfirullah, mai ƙarfi zai danne mara ƙarfi, ƴaƴa su butulce ma iyayensu, duniya za ta takura ta zamanto icca kurkura. A to me kake gani ne? Ƙauyenku da ka taso shekaru 30 in ka je sai ga wurin ya tsuke, Allah ka ce to ai muna yara wurin na da faɗi yanzu aka yanzu nan. Suraka akwai adireshi da ke nuna cewa kiyama ta karato, ba ma sai ka faɗa ba, Allah ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, ba Allah ya faɗa ba? Kiyama ta kusato tunda wata ya sauko ya dare akan dutsen Jabal Abi Qabais. Kenan abin da muke cewa bisa wannan aya mai girma, Allah ta'ala ce me? Wal akhiratu khairun, lakhira ita ce mafi alkhairi, amma liman ittaqa, ga wanda ya tsoraci Allah. Allah ka sanya mu cikin su ya Allah. Allah na jaddada magana taqwa, wallahi malam Allah na jinjina magana taqwa, tsoron Allah, tsoron Allah, saboda agun Allah baka da kasuwa idan babu taqwa game da kai. Kuma taqwa shine yin yi ka bar na bari ka zauna lafiya. Allah ka ba mu ita fili da ɓoye.